Hukumar Kare Haƙƙin ɗan Adam ta Najeriya ta buƙaci a kama Sheikh Jingir. Hukumar Kare Haƙƙin ɗan Adam ta Najeriya ta yi Allah wadai da kalaman da malamin addinin Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi, inda ta ce za su rura wutar ƙiyayya da rarrabuwar kawuna a tsakanin addinai. Hukumar ta buƙaci Janar ɗin 'Yan Sanda, Hukumar DSS da sauran hukumomin da abin ya shafa su kama tare da gudanar da Sheikh Jingir kan zargin furta kalaman ƙiyayya da tunzura jama'a. Shugaban hukumar a wata sanarwar ya ce, kalaman malamin wanda suka yaɗu a wani bidiyo suna yin kira ga siyasar wariya ga wasu addinai da kuma amfani da kalmar fakirai ko kuma ta wani ɓangaren a ce kafirai. Ya ce hakan ya saɓa wa ƙa'idodin daidaito da zaman lafiya tsakanin 'yan Najeriya, kuma hakan na iya hassada tashin hankali a cikin al'umma gabaki ɗaya. Hukumar ta kuma yi kira ga malamai, sarakuna da 'yan siyasa da su guji kalaman rarrabuwar kawuna, inda ta ƙara da cewa za ta ci gaba da sanya ido kan yadda ake gudanar da shirye-shiryen zaɓen 2027.